Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ga ci gaban tarihin Annabi Sulaiman alaihi salam. Hakika zan aika musu da kyauta, naga abin da jakadu za su komo min da shi na karɓar kyautar ko kuma a maido da ita. In sarki ne zai karɓa, in kuma annabi ne ba zai karɓa ba. Sai ta aika masa da bayi maza da mata 1000, maza 500, mata 500, da tobali na zirare 500, da kambi abin dacewa da jauharori. Da alhudda ya ji haka, sai ya sauri zuwa ga Annabi Sulaiman alaihi salam, ya tsegunta masa wannan labarin. Sai ya yi umarni a gina tobali na zinare da azurfa tankar yadda ake yin yumbu, a sanya ta kamar siminti ko kwalta tun daga gurinsa har izuwa takun farsaki 9. Sannan kuma su gina katanga mai tsawo kusa da wannan kwaltar ko siminti ta zinare da azurfa. Kuma ku kawo dabbobi kyawawa na sarari da na kogi, ku zo da su da 'ya'yan aljanu, ku jera su a gefen titin dama da hagu. Kuma kowace dabba a yi mata turke na azurfa ko zinare. Lokacin da wannan jakada ya zo wa Annabi Sulaiman alaihi salam, mabiyansa suna tare da shi da hadiya a tare da su. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, shin za ku kare ni da dukiya bayan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani na annabta da mulki? Shine mafifici daga abin da ya baku na duniya. Kai bari, ku dai kuna farin ciki ne da kyautarku saboda alfaharinku da tarkace-tarkacenku. Ka koma da abin da ka zo da shi na hadiya. Lalle za mu zo musu da runduna wanda ba su da iko da ita, kuma lalle za mu fishe su daga garinsu birnin Saba'i, kuma za mu fishe su in ba su zo min suna masu miƙa wuya ba. Lokacin da jakada ya koma musu da wannan kyautar, sai ta sanya gadonta cikin ƙofa 7 daga cikin katangar gidanta. Gidan nata kuma yana cikin gidaje 7. Ta kulle ƙofofinta, ta sanya musu tsaro. Sannan kuma ta yi shirin tahowa gurin Annabi Sulaiman alaihi salam don ta ga abin da zai umarce ta da shi. Sai ta maraito a cikin makoyo 12,000, kowane makoyo kuma dubbai suna tare da shi, har izuwa kusa da Annabi Sulaiman alaihi salam da mil 3. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya yi hashashe da ita, sai ya ce, ya ku waɗannan jama'a, wane ne zai zo min da gadonta tun kafin su zo min suna masu miƙa wuya? Sai wani gwarzo daga cikin aljanu, wato mai tsananin ƙarfi, ya ce, ni zan zo maka da shi kafin ka tashi daga mazaunin shari'arka, wato daga safiya zuwa rabin yini. Hakika ni mai ƙarfi ne kuma amintacce ne ni ga abin da yake cikin gadon na jauharori da makamantansu. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, ina son mafi sauri daga haka. Sai wani wanda ya san ilimin littafi ya ce, ni zan zo maka da shi kafin idonka ya koma gare ka. Idan ka yi duba da shi izuwa wani abu, sai ya dubi sama, yana dawowa da idonsa ƙasa, sai ya gan shi a gabansa. Lokacin da Annabi Sulaiman alaihi salam ya ga wannan gadon a gabansa, sai ya ce, wannan falalar Ubangiji ce don ya jarrabe ni, zan gode masa ko zan butulce masa. Wanda ya gode wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, to tabbas ya gode don kansa, domin sakamakon godiyar nan nasa ne. Wanda kuma ya butulce wa ni'imar Ubangiji, to tabbas Ubangiji mawadaci ne ga burin godiyarsa, kuma mai karama ne da baiwa a bisa wanda ya butulce masa. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, ku jirkita gadonta zuwa halin da ba za ta gane shi ba, mu gani za ta gane shi, domin mu jarraba hankalinta. Lokacin da ta zo, sai aka ce, shin kamar haka gadonki yake? Sai ta ce, kai ka ce shi ne kamar yadda suka shigar mata da kwatance. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya lura da cewa lalle tana da sani da kuma basira. An ba mu ilimi tun gabanta, mun kasance masu miƙa wuya. Ya faɗi haka ne don nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda kuma take bautawa ba Allah ba,
ya tare ta ga bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ita ta kasance daga mutane kafirai. Lokacin da ta tsaya gurin Annabi Sulaiman alaihi salam, sai aka ce da ita, wannan rufi ne na gilas fari, ruwan daɗi ke kwarara a ƙarƙashinsa, akwai kifi da kwaɗo da dabbobin ruwa. Annabi Sulaiman alaihi salam ya zuba su. Lokacin da ta gani sai ta zaci kwanzamai ne na cikin ruwa, sai ta yaye ƙafafuwanta guda biyu domin tsallake ruwan. Annabi Sulaiman alaihi salam yana kan gadonsa yana kallonta, sai ya ga ƙafafuwanta kyawawa, sai ya ce mata, wannan rufi ne mai santsi na kaskon ƙarau. Sai ta ce, Ubangiji, hakika na zalunci kaina da bautar waninka, na miƙa wuya tare da Annabi Sulaiman alaihi salam ga Ubangiji talikai. Sai ta nemi ya aure ta, sai ya ƙi saboda gashin ƙafarta. Sai shaidanu suka yi masa nur, wato farar ƙasa, sai ya kawar da gashin, sai ya aure ta, ya tabbatar da ita akan mulkinta, ya kasance yana ziyararta sau ɗaya a wata, yana zama a wajenta kwana 3. Yan uwa, ku biyo mu domin mu je ci gaban wannan tarihin na Annabi Sulaiman alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.